kokarin ya gyara zigata amma da yawa sun manta da cewa ya musu kyauta kullum damuwar su soki masoyansa bai zama wahala ba da san shehu muka raye da himmarsa babu mai kada mu albishirin ku ƴaƴan baki mu kyalkyalin ku bai damu mu domin da shehu muka damu ba abin da zai canza mu wallahi sutura ku tsiraici ne ba za ta kai ku Allah ba sarkin dawa gidan jarin tabar ama ba su an yaro ba ka ci yahudu sirrin da ke boye bayan soyayya ta zahiri kuma kama hawaye idan makiyaye tsiyaye san addu'a ga iyaye sannan ko su shi ya tsaya mana ba wanda ba za mu haye ba salatin gara muka kayawa mutum hausa an gwandije da sa safai alil bai ta haske ne a gidaje dauri ya ukari mazaje sai jari kafu garaje ba bai salon amadu mai yarwa da yaran sutura ba salamu alaikum masoyi zuciyata da kai ta amintu amadiyar wata wuni ta rayu alaƙar al'amura da yawa da kallon idanu juyi gari ni ne mai taimako ga marayu wanda ya je gwan rabu da shi ba za a yi marko mai ba ba zan daina ba ba zan daina ba san ka fito ko da ba numbai zan sana ne san ka tabbatar da faɗinka ka damu da wanda ya damu da kai cikin lamuranka ka bayyana kanka a komai karkaɓo ya sufarka amadiyar wata wuni ta rayu alaƙar al'amura da yawa da kallon idanu juyi gari ni ne mai taimako ga marayu wanda ya je gwan rabu da shi ba za a yi marko mai ba ba zan daina ba ba zan daina ba san ka fito ko da ba numbai zan sana ne san ka tabbatar da faɗinka ka damu da wanda ya damu da kai cikin